Aisha. Na'am. Aisha wani kayan cije ga? Ina maka shiri ne mana. Kawai ya gina min shiri. Wani shi kayan cije ne ga yi ne. Kawai ma aka muke yi. To nan ba ta da nan ba ne. Kin jaye. Kuma zan fita. Zan je aiki. Ina so kamin dawo ki tsaftace gida. Ina fatan gida mun nace. Yanzu da ka ce in share na me zan yi? In kina so ki ɗauki remote ki share da shi. Wannan kuma muku ta share. To, me ke ga? Wannan shi ake cira remote. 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 Wakan kuma kai to balisa. Ai dama aiki na tafiya da wa. Dubayya. Kada ki tashi hankali komai na da lokaci soyayya amana. Na baki zuciya ta.